uku so uku ne, uku so uku, lamarin haka ne, uku so uku ne. Da ɗaya daga ciki da kwakwalwa ta zan yi amfani ba da kwakwalwar ki mu gaya mai ki ne ba ke za ki gaya me zan yi ba. Ina fata kin gane. Do you understand? Dole akwai wata hanya ba sai wannan ba. Ya kamata ka ba wa kwakwalwarka dama ka ƙara yin tunani da kyau. Na yi tunani na yanke zan yi. Kin ga lallata shi ki wari. Kawai gaya miki ne saboda ki san komai. Ba yi gaya miki ne ki gaya min ne abin da ke kika ce ba. Yanzu ni bani da alfarmar da zan roƙe ka abu kai mu. Kawai wannan yar karamar alfarmar da na nema a gurin ka shine ba za ka iya yi min ba. Wannan ce karamar alfarma. Ta shi ki wari. Ko ba ki ji? Ta shi ki da buto. Na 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 na. Na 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 na. Komai da sanadi na fahimta, rayuwa akwai bukata, in ka bi zuciya ka ji canjin labari. Wai Hajiya lafiya nan kina ta fushi kina ta wani ɓata rai kina ci lafiya? Au tambaya na ma kake baka san me yasa nake fushi ba? To da na sani zan tambaya ni Hajiya. Wallahi Faisal kai azzalumi ne. Kai maha'inci ne, ha'iri kawai. Wallahi yau ba abin da zai faru a gidan nan ba za mu kwana tare da kai ba sai ka sake ni. Yau din nan zaka sake ni. To ta yaya zan sake ki? Kotu zan kai ka. To ki je kotun ki gani tunda kina tunanin lissafin kuɗi da su. Ko ki ga ganin zaki nasara a kotun in kin ji. Aure muka da ke kuma na ci kuɗin aurenki. Saboda na nemi hakkina a wajenka, na ɗauki maƙudan kuɗi zunzurutu miliyan 3 na ɗauka na baka, mu yi yarjejeniya da kai, zaka aure ni na kwana 3 sannan ka min saki 3, yanzu ko ɗaya baka yi min ba, to wallahi sai ka sake ni, ko duniya za ta tashi. Kin ga Haji kai ba ma Hajiya ba Badi'a. Ba zan sake ki ba, ba zan sake ki ba, ba zan sake ki ba, na maimaita so 3. Kuma miliyan 3 ba zan bayar ba, na ci banza ba abin da zai faru. Ungu kawai. Koma dai menene a je din ba za a sake ki ba. Ba za a sake ki ba. Zalimi kawai. Komai da sanadi na fahimta, rayuwa akwai bukata, in ka bi zuciya ka ji canjin labari. Kai ni ne. Malam Bala. Yau ina wannan uniform din naka da kake amfani da shi ka ci zarafi na kake cin zarafin ni. Today I am the boss. Ne zan baka umarni. Saboda ita rana ta sa kayya tana da saurin zuwa. Kamar ba kai ba ko? Sun sutale maka uniform din ka da iri na. So today I'm the one that is gonna give you an order and tell you what to do. Ramirez, dariya kake kenan. Hakan ya mun dariya alama ce ta kana tunanin za ka yi fure. Ramirez, ka ci amanar makusantan kamar ka ci babanka tun ina ƙarami na iya wannan. How dare you talk to me like this? Who the fuck do you think you are? Okay, shoot me! The random of peaceful man is coming from the white bloodshed. Genesis and genocide is a bloodshed, but when you come to the war, it's of lies. That's what I want to understand. Abin da nake so ka gane kenan. Me zan taba ganewa ba abin da zan taba ganewa. Ina so ka yadda da lokaci. Ba a ja da irin wanda ya san sirrin sarki ya balle saboda shege duk wani mafakanmu da wani ligganmu da wani takunmu
mun koya masa. Kuɗin da ka bawa ganin ka ya kawo min fake ne, ko ka sani ko baka sani ba, awa 2 na baka. Me yasa za ka je ka bashi kuɗi fake? Waye shi da ba za a ce kurkura shi a ce gwada shi ba. Tun da ya shiga ko mata wallahi sai uwarsa ta haifi wani. Kama da wane. Na wata mace da muka kula shi da ita. Shi ba ma'aikacin nan ce. Kwarai koran kai daɗi har ma ta bangaje ka. Sometimes it's necessary to return, sometimes it's necessary to retreat. But when you surrender, there is no shelter, there is no comfort, and there is no mandate. How many times I told you? Ka guji mutumin da ka koya wa bala'i. Kama da wane. Come to the siege and see the blockbuster. Come to the siege and see how the White House is coming to the blockbuster. In ba na yadda da kowa, ko kaina ba na yadda da shi. Kai tuntuni kuma mai basira. na sani. Ƙarto, tun da na rashi jinin ƙari na haka. Nan ba gida bane ma'aikata ce. Zan iya mana bayanin yadda abin ya kasance. Ai ka san na gaya maka duk sun rufe fuskokinsu. Yanzu irin wannan da a gefen titi ne, Allah na tuba, ƙaruwar da zan ai ba ƙarama ba ce. Irfan! Bora uba. Kama da wane. Cikin sati ɗayan nan a yanka masa visa ya wuce. Nan da kwana 3 aiki zai kammalu. Anya kuwa. Dan ta ma kace a kaina. Kama da wane. Yalla bai me zaka iya cewa game da wannan abu da ya faru na kashe wannan bawan Allah Alhaji Lawan? A yanzu ba mu da cewa har sai mun ga abin da bai cike ta tabbata. Ya kashe Doro? Sarki ai da ya zama dan gari a lahira ne. Ra uba. Kama da wane. Producer Baba Isa and Nasir Kabir Muhammad. Executive Producer Zaidin Mai Agogo. Assistant Director Musab Manager and Gamboji Sardauna. Ni nake so a yanka wa visa. To nawa ne farashin? Irfan, sarki. A san da wanda kake magana kuwa? Bilal ne wanda ya tsinto ni kafin in kai haka. Ka koyan da wasu abubuwa yanzu kuma normal zaki ya girma ba na dan zaki ba. Ku da wadurin wancan kai. Irfan, sarki. And directed by Amin Arrahus 747 White Blood Multimedia brought to the blockbuster movie new series Kama da wane. Duk ranar Laraba misalin karfe 8 na dare. Bala. Allah kula kai. Dan Allah. Haba Bala, ya ina maka magana ka tsayawa. Dan Allah dan Annabi abokina kai hakuri. Wallahi ban san haka abun zai kasance ba. Ya ban gama AC kai hakuri. Amadu, baka da abin da zaka gaya mu. Baka da sauran abin da zaka gaya mu. Ba ni da lokacin ka. Ban da lokacin ka. Dan Allah, dan Annabi, ka kama gaban ka bani waje. Dan Allah, na roƙe ka. Haba Bala, wannan abun gaba bane. Ina so ka ga abin a tsanake. Domin ka bincika ka gano zaram. Ba lafiya bane. A tsanaken na gano irin cin amana da kai mu bayan yarda da nai da kai Amadu. Kuma ka sani, rashin fushin ne yasa har yanzu kake numfasawa cikin aminci. In yadda da kai, in baka bidiyo, kuma yanzu a haɗa baki da kai Amadu. Ka saurari abin da zai ce ya dawo Amadu. Na yi wa ƙasa ta alƙawari zan kare ta. Na yi wa ɗamara ta alƙawari zan kare ta. Wallahi ba za a zalunci mutum ba, ba za a wulaƙanta al'umma ba, kuma ba zan yi da ci mutuncin al'umma ba. Bala, ina so ka fahimce ni, ka bi a hankali. Kar ka ja ma kanka a kore ka aiki akan banza ka rasa aikinka. Wannan kuma kai ka gani. Rayuwa akwai Assalamu alaikum. Radi. Na'am. Ban san cewa baka da masaniya akan wannan bidiyon ba. To.
ina so da yin sanar da kai cewa an zo gaba ta ƙarshe da za ka iya kubcewa hukuma. Wannan ma ya faru ne saboda connection ɗina. Abin da nake so da kai shine duk yadda za ka yi wannan bidiyon sai ka san yadda aka kawo da shi. Ba matsala. Ka gafarce ni zan yi kokari ne wata faranci. Akan ba ta kuma faruwa ba. A baya ma matsalar da aka samu kwai rabuwa da kai da ni kaɗai da jana a jikinka shi yasa kawai ne maka beli na ce ta dubbar nan tara. Kuma yanzu zan wata karanci. Karka damu, a halin da ake ciki ma yanzu Inspector Bala ba dan sanda bane. Da shi da Badiya duk matsayinsa ɗaya. Kuma na samu labarin bidiyoyin suna hannunsu, don haka aiki ya rage naka. Ba matsala. Awanni nake bukata. Ba da ma, je ka aiwatar da aikinka. Assalamu alaikum. Amma wallahi bismillah. Umma ina wuni? Lafiya nan. Ina gajiya? Na gajiya ya gida? Lafiya kalau umma. Kuna nan lafiya? Lafiya lau ke kadai ne a gidan kenan. Ai ko an gaya miki kin ganni sai ni kadai Wasila ta fita nake take ci ne dora mana abinci. Sarki to Allah ya bata sa'a. Amin amin da gidan lafiya ya al'amura. Lafiya kalau umma. Masha Allah. Hajiya Badi'a. Kin yi shiru. Me ke faruwa ne? Me ke tafi da ke? Da mun mana mun zama daya. Wallahi umma dama wata magana ce na zo nake so mu yi da ke. Ban san dai yadda zaki dauki maganar ba. Yaro in ban da abinki yanzu ne a irin shekaruna da gwagwarmaya da na sha ta rayuwa wani abu ne kuma zai zo min wanda ban san shi ba saboda haka ki faɗi maganar ki ko menene insha Allah ba zai zama matsala ba. Umma sai an yafe mu duba da irin karancin shekaru da muke da shi da wauta da kuma sharrin shedan wanda yasa har muka aikata muku ba daidai ba. Badi'a tafi sak ki mun bayani mana. Kuma na zo in gaya miki na gaskiyan al'amarin abin da ake zargi na da shi akan Faisal akan maganan aure. To gaskiya ne mun yi auren da Faisal. Allah sarki, ai wannan maganar na riga da na santa. Ai tuni na gama da sanin wannan maganar babu wani matsala a ciki. Har kuma na sa albarka. Umma kin san magana? Na san magana, ina kuma fatan alkhairi a cikinta. To wai gaya miki? Faisal ɗana da na haifa. Shi ya fito fili ya bayyana min gaskiya kuma baki san wani abu ba ni fa dama Faisal baya yi min ƙarya kawai yanayi ne da muka tsinci kanmu a ciki shine dan canza masa ra'ayinsa. Umma shi Faisal din da kan shi ya gaya miki? Ina tabbatar miki. Naji. Amma umma ina neman wani alfarma ne a wajen ki guda ɗaya. Ina jin ki da dai aka ɗi ko menene. Umma dan Allah so nake ki sa Faisal ya sake ni tunda kin ga wannan auren da muka yi babu albarkan ku a ciki. Badi'a kenan. Ai wannan aure na riga na sa albarka. Kuma har na gargaɗi Faisal da cewa kada ya kuskure ya saki wannan auren. Ai aure ba abun wasa bane. Umma to me yasa? Me yasa zaki ce Faisal kada ya sake ni? Me ya faru? Wannan wani dalili ne na namu cikin gidan nan tsakanin ni da shi. Yanzu abin da nake so da ke ne miki fatan alkhairi kuma a ci gaba da addu'a Allah ya ba ku zaman lafiya. Allah ya ba da zuri'a ɗaya ba. Ai ni hakan yayi min na ji daɗin hakan. Allah ya tabbatar da alkhairi. Saboda haka nan matar tsawon naci dole ne ce na mata hukunci ko in bazar da ita ko ne mata lanin da a maskeniya za ta bar duniya. A'a ba za a yi haka ba.
Dama ina so in tambaye ka a matsayina na mace. Zaka iya bani lokaci. Ni ina da nawa shawara, ina da dabarar abin da zan yi mata. Duk wani abu da zaki mata bai kai abin da ni zan mata ba. Kuma dole sai ne mata saboda ta tabo ni. Naji. Kuma na sani, amma dai ni dai ina buƙatar ka bani dama. Ka bani dan lokaci da Allah. Zan yi tunani in ya dace in baki lokacin zan baki, amma dai tunda ta tabo ni lalle bai dace in rabu da ita ba, kuma ba zan rabu da ita din ba. To shi kenan. Dan ma ki ƙara wani ciyawa wani za ki ga kawai ne abin da zan yi shi zan yi. Yanzu baban mu zai aike ni. Zan je wani dal zan buga in kwashi. Ba damuwa. Yanzu ya aike ciki da maganan nan. Ba wani yanzu babanku kowa ya da sauransu. Kawai ni da asawa na mun daidaita. Komai da sanadi na fahimta, rayuwa akwai bukata, in ka bi zuciya ka ji canjin labari. Na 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 na, na na na.